Kunya bita kamna nuku yara jaka nuku yara jaka kaya na ku hey yawa cikin baga ni yar ku uji la garawa an nuna bi shawo ma da bi faman din an bi filman bi shawo mama an banga ma yin ba mama kula kan yin bi kurun wa bu to ya an gayi ya eh gafaran zo sanda garma to da gwagwan mun ga na share garko kamna ko zan ku ta ne wuyan ba zan ku wata manan zo ko su ku ngor bi pier zo sa au ku ngor zo sa zan tuma what garin wo pro down ai ku ce ko dan ne pro down ya na tuma na igbira a gwamnati to de anya ni so na ga yadda gwagwan mun ga ne de shara garkuwar lanya to ni wo bi wo te fa wo te ye ti yan kar wo te ni wo bi akam tin ku yoro ko zan sira waya ma bo be ba be biya din jani an nuna bi shawo ma bo ba ko ye bi ti ko ya din mi anya bi wuya anya what aku do tu ne da yin ruho yawa wannan bara yaya sashi kan nuku kana kan kiti ya da ba ta jamu abiyar shuzo kiti yara ma mori fosa ya di wonde yi sira ko la ni sontna ko ko na abiyar wo kan ko ne ni wa ko fosa yuko ma ya que tu trouves tu ne me l'as dit là de chef que tu y as joué maman oi ya
abin lura dosin shirkar kan lura dosin ka de pun ma nya dosin ni no jin la tiong lo le che bangat ma sa gat par la nyon pour ni no nya ya ben nya dosin gar payin men nya dosin ben nya lor ma da ma na ba lor blinya ma kar ma na ba na ba na men nya hai ya ma ita na tama le ka pernam da bon ne pa tama kan dan nan da aba ya ma don wa ma naswa buga ce na tana wannan jamu gwamnati bai na abu gwarka ku bai yin abin ni ban sha la ya habara ko usin ma ya don wa ta za ko na pon yin to ya ka yo pon ma bu ngata yu ngata yan waya kan ka yo mane iya ne gbe tona oh ami gwamna ba gwamna le gbe to yo ba so ba o bila na azuna ya ka so halu zo abi aban so abi ta kiwo Zora twalu o bere apeshika don gbani kirma ba yi can karbin ne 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 ga ta shiga ai tamamin ne ne man ma don wa na ku tun kuma bilfin waye ba mai ebe yaya na tun fa ko ka ku je karbi tishin ba aku ba ne ku fata mala ka on ga ta farshe fulun tu bora ya ta ma ki kar ku kuma to ka aya na kan nam na don wa ku ne cikin jika cin wa ta za da ba ma na zan wata da wani na zan kenan ta sura kom ile su ko ka zango na barka na wa ana ma sha ka aya ne lor do su ka gula ma nyama lor shedin ka ma no ko til kunya lor kam ina ku ce ka wula ka ce ban ka caji won kan gurin ode aka caji ko da yela me ya duk mo dalin kana ci gulo ko kana wa kan ode o kuma ba min rin yawo ma andu bornan chanku nir kun yawo ma ai ne se ne ga ne no bi ban ko ba ka ta ba yawo de ama caji mamma ndima caji de me nya nko din ron wura tin zaman ya lor shiri kanna ka ta bantin yan nan sha amin ku ka ta bantin ya ma hankal ka lor ya ma ma caji ya lor kanna ayar na kunku ba ni gogo za ka ali so ai so ma zai yi gogo za aban abu ka ai ku ce ko sande ba na ga fara zuwa da gogo Cikaman can ta swashi ya ta kamar nukala ne la to a golo da kan nan fa na ka karawo a ga loro ne go ai ya yuma ba mu ba ha sada mo to ma la ka Tamal ka cara. Enggak jalan tamal. Tamal ka cara. Tamal ka pura yo. Tamal lo dan ka cara. Hah? Pula tamal pura. Tamal. Tum pura ya. Ko mo no pa tamal tum pura. Ka mo no ba pada. Mal tamal yo. Kala ka de ma. Pam ti ko kamba. Pam ti na ni. Ma dan sura pam ti ko kamba. Ikaw yo.
da kare ji da sabon jira sabon jira duk wani la'ar zuwa oi bin ya sama abun man yawan jira tabar kan ko kukulma ma ko ne ka de wo ni ya nan ban tsora da ko ko nan fara tabar waya gasa ayul bolu vale yu toka toka yu toka mam ja nan ban tsora ka tumba tunda vale ale ka tan wa tan ma ko nya ko wa ko nya te ka yun wa ko ya vale ko ba nwa yu wa nwa na ma tuba an nwa tuba no ko aba ko no munya tun ku gum di dalma ka sa ka te a go ku bian no na ba chen fong ne ko ni shi shap yan ba di tan fa so ko ai ma da ku ce man dai ku ba fa ai ma ha lu mo ba ru ma tu ta la nyere an to dan so lo na wo ra ita so lo ba ko ma sa ba shi ne je mo ni ya du lo kai so te ba ba fo no ma isa i ma lu ne pa ka te ma du so te ba amma ha ma da bu mo da bu je ma to da ma man tun nan ne ye biya ba ta di yalla ko da lo to an do korwa yin na to da lo la nya to ko ma bu de la nya ni o ar dan su ba ai wa da ba la nya ko mo ma ya ba ni kwal je mo ma kulkul kan so kulkul ko pal she mo kan je ma ai wa kurum de zana Bambonam ya oh bambonam mana fama wut ni belur ma hani belur ma ke tak ni ma biyan ma ni fara wa ka ba ma ka jira wasa wa ma da na zo ara ma ku yan ko la ala zoro mai la ala zoro ka sa Jemaah sama Sylvia, sama dia. Masa, kamu jadi jalan saya, macam tu saya jadi urut tu. Doktor ni mana? Hah? Doktor. Doktor ni? Mana doktor? Asyikkan ni kala fi ni kau tahu, barang dosi mana? Barang dosi? Tu yang barang dosi. Benar lah nak banyak soal banyak ni. Kala, dah punya lokasi kulo ni kala fi kabzon nak kabtutu. Masa kau baik dia ni kau apa? Benyini, ni kata mama kata. Masa mampu balik tu. Ini tempat sih, ini kau bertahan, dan ni jiyong mah. Ini bukan. Yang tu je. Oh. Sampai suka saya mah. Tentang bingwa, tibia. Kamar jiyong akala, pikan siga. Masa akala ni. Ayah nanti yang akala ni, kaya banu akala ni. Oh, masa kau pergi lambu. Dulu kami berjalan ke mobil suka. Wah. Anya lah shoot mah. Kara dulu di balak ni kau biasa. Kai tim keraban kata apa? Aman nang banjol fam ni so buar zabia. Ayal mam kaya yang biara. Ni kau biasa. Tak cuma apa buar ang pangobi. Masa dong macam. Dong macam talma. Encik. Oi. Sama kan pucuk tu. Kau bincang cuma, bukan dah tahu tu. Bukan tu. Itu nama. Oi, motor
moto la yi to na san tuma ya moto ce zan ta ko ye ai ya go ya so masa jimin bon yo ta ndo wa amaru delwo ni ka ko tomo kurgungo dan kurwan sami sman wannan Allah shi bin ya sai ta ba ku min lam jara ba tare da gon miriye kazan ta kuna ta hazan ta yi oi mazanyo kaye kula yona ka yo ruwa ta ba yo ko ta Makanya sebuah kita yang sangkar pisah. Woi, ngalur nama kasih. Wah. Sebuah taksi. Taksi. Woi, masa mbak? Atau mbak lah bukan siapa. Ya pun kat saya apa? Sistem dan. Itu kucing. Sistem macam ni tu ni miro. Tu punya tu yang ni dah kata bau. Tu. Sölmba. Sölmba. Inte åka. Saniya kanka. Kun san wula. Saniya kanka. Agbal zanma. Mun yi fura. Saniya kanka. Yitin da yin nufi zama. Ntula. Agba kin haka ta. Mulayan. Munyan. Kun san wani ba nufi so dan mu. Ntun wunda. Mun ki yayin no go. Ba za ma kafaro. Gano. Amma yi ba karambana. Zuma no kunya. No kunya. Hey, shut up, bro. Busuma. Come on.
pe on porte ma. A tinde ti hono ya, wonno ko o zona, ba no zona boppa. The place is empty. It's open, but they are not there. You can call him. By 2 Yeah. You're welcome. I can tell him who. Call him. I like it. Telephone like Maka, Bayer, at nowhere. Nobody to Catria de Caratina. And the answer today. Near to million and one. Those money at the back. Come board beside as I come board to Labuda, what Laban Chancellor. Am I able to wear stores marking? There. Oh, I think you can lie away stores marking. The one to that way. Ama, the one with time, therefore. Where to put my cutcana? 9 don't see. Okay, Dominia, what is your name? Huh? What is your name? No, why, Shaman? I say, what is your name? What is your name? What is your name? Come on, I'm not chanting. And China. Okay, to Chancana. Bajon was a bullet of there. Bullet of the Bajon, Baron. Salamba. How are you? What is your name? Domain Taha can boil me ten at Chancellor. And Chancellor. I will chant. Domea. I want. Match my car, one after you. The Bolivon. Bolivon. The mama, good morning. Good morning. How are you? Good morning. How are you? Don't want to even manage a man for today. Uncle Toko, don't let me lay Chancellor. Very Chancellor and Nandi. How are you now? In that channel and channel. Yes, you can that. So we could go to chances. I will come to near pump. Don't go to Mammy. Supernova, Domi, Benjamin, Benchant, Sabra, we are not that. Cassava, the Danoda. So you cannot have a shower or a pump meet to Mamma. Pump meet to Mamma. Supurma men now too strong or bound. So Supurma can. There was still my year at the back. Then when I come to Rokoya, or sure, so that at the lady. Bombo, American Council, American Council, can come on the American car. To look at your mamma. Neither is on not my son. No, Lord Croching. I'm in American Council. I like you to jump out water to Bama, Manabotoro, 1 new year, I knew you would. Can I get on the man say you be a bit of the day? Let me be done a photo of that. I mean, I come with them. Manipuni or Mandinilla to Mama. Sukuma, Minna, you know, Mamma, man, no way I really see it. It's okay.
sokati ala mari mo wa ma ci wata kanun ba ba to na to ko halle to batir nan ba to ngoma din ra batir nan lore engine ba lore ke na ko to kan de shi to